Barabuwa ake yi wa kuka ba idan da so ba a wance juna, kai haƙuri da rashi na Maryam, Allah zai baka madadinta. Barabuwa ake yi wa kuka ba idan da so ba a manta juna, ya haƙuri da rashin gani na Maryama kar da kisa na kuka. Barabuwa ake yi wa kuka ba idan da so ba a manta juna, ya haƙuri da rashi na Maryam, Allah zai baka madadinta. Barabuwa ake yi wa kuka ba idan da so ba a manta juna. Kai haƙuri da rashi na Maryam, Allah zai baka madadinta. Mu tafi tare da sahibata da ni da Maryam masoyiyata, a lokacin da muna ƙanana ba ma fushi ni da 'yar uwata. Idan muka yi saɓani mu shirya da ni da Maryam masoyiyata, bacci idan za mu yi a tare, batun karatu muna a tare, a duk silar shakuwa da kaunar da ni da Maryam masoyiyata. Barabuwa ake yi wa kuka ba idan da so ba a manta juna, kai haƙuri da rashi na Maryam, Allah zai baka madadinta. Mun yi karatu da ni da Maryam har jami'a muka kai a tare, wuri da fatan muni da Maryam da mun gama sai a ɗaura aure. Na yi tunanin mu fara neman aiki kafin dai a ɗaura aure. Maryam ta ce a akar na damu, komai wuya babu mai raba mu, alkawari ta yi za ta auren, komai wuya duka za ta jure. Barabuwa ake yi wa kuka ba idan da so ba a manta juna, kai haƙuri da rashi na Maryam, Allah zai baka madadinta. Abin a tashi muka yi gamawa, bautar ƙasa ta rage a ɗaura, auren mu ni da masoyiyata shi za ya samu ɗarar masaura. Kullum tunanin da kai a raina, kuɗin da zan ba manya a tura, gidan su Maryam masoyiyata, domin in samar wa zuciyata abinda kullum take muradi, idan ta same ki babu saura. Barabuwa ake yi wa kuka ba idan da so ba a manta juna. Kai haƙuri da rashi na Maryam, Allah zai baka madadinta. Babban abin da ya sha gabana akan batun aure na da Maryam, ashe zaman da na yau gidansu baba alaƙa da ni da Maryam. Aiki ya kawo mahaifiyata gidansu Maryam kafin na girma, a lokacin dai muna ƙanana, san ko kaɗan ba sani a gona. Mahaifiyata wata rigaye mu lahira tun kafin na girma. Barabuwa ake yi wa kuka ba idan da so ba a manta juna, kai haƙuri da rashi na Maryam, Allah zai baka madadinta. Akwai Maryam yana buƙatar na zan je a gurin diyarsa, maman su Maryam tana buƙatar ta bani ƴarta a so na ransu. Duk wanda ke da hannu a harkar a bani dai shi a so na ransa, amma akwai matsala guda dai, na faɗa muku na yi daidai. Baban su Maryam mahaifiyarsa ta ce ahir kar ya ban diyarsa. Barabuwa ake